Zo ga image. An sauya. Yana iya amfani da wangawa kuma tsanan ma na iya ɗaukar saura. Yoni ga ina prison na clip wani da sallan ku kaga wannan ina mu duka da mai da sallan da sallah da nan da aga da nan yamai da aga da duka sallan da sallah kai su duka. kamera tana so kun ga daga video ba ku yarda hanan yana ƙara mu rike wani ita kamera ne abin da dauda wala haula ta hudu shi wanda shi da asali shi ta mu shi ne nan ga sanan